wallahi dogon bayano la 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 wallahi da mu san mu zai kai labari ba. Bangaren Jamus kenan, wato matasan Jamus kenan muka zo wajen su yan dambe ga Ramadan Garba Ramadan nan da wato matasa a wannan lokaci gashi nan Ramadan Garba Ramadan da matasan dambe a wannan lokaci gashi nan kuna kallo, masu kallo bangaren Jamus kenan a wannan lokaci. Za mu tafi wajen kudu tsakanin yar mage daga bangaren kudu shine mai jadda mara da dogon bahagun Audu Argungu daga bangaren arewa, yar mage daga bangaren kudu. Kaduna ‘yan linda, tudun ‘yan linda, ‘yan lifina, ba kude daga hannunka. Muhammad Hamisu, dogon Muhammad Audu Argungu, ɗan shekara 27, ɗan jihar Kano, Nasarawa Lokal Government, PRP na wajen ɓoye, Jamus daga hannunka. Da shirya inuwa da shirya yanzu ta Musa da ya fara daya haka za a dinga ci ta Musa wani makale kusa da annu ga lambar na Musa ga lambar na tsakanin yar mage kai da farko da farawa da iyawa wallahi yar mage wallahi dogon bayano la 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 wallahi da mu san mu zai kai labari ba, wallahi mu zai kai labari ga dogon bago Audu, wallahi mu zai kai labari ba. Wannan dango mun san da mun sai abin da Allah yi. Dogon bago Audu yar mage ya sallame shi, wallahi yar mage ya sallame shi, wallahi da mun san dogon bago Audu ba inda yake. Ya dan nan dai yar mage ya sallami dogon bagon Audu a wannan dambe. La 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 la.
injiniya a ba fa na wata wani da haka manyan baki da suka zo suka gaya muku cewa a fara wasan daga sallah mutane su ji daɗi su yi walwala to da haka karka zo ka ce wai za ka taɓa mana lokaci za mu buga ne mu wuce in an kira ka kai sauri ka shirya bayan wannan dabban daga da ka shirya makwale ka shirya bayo Muhammad shagon garkuwar cindo ɗan shekara 27 ɗan Adamawa gurmana daga hannunka Sadiq Muhammad shagon Muhammad Manca ɗan shekara 24 ɗan jihar Kano abin nan Dala rijiyar lemo kurna Dala kurna Jamus daga hannunka ga dabban na abuza tsakanin bayo shagon garkuwar cindo daga daga shirya ga dabban na tsakanin bayo shagon garkuwar cindo shagon mahagon manca dabban mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabir Yusuf walwala da jin daɗi wannan haka yake Alhaji Bello da barka da zuwa na ga jama'ar kwankwason Kano dan Musa ta riga ta zauna ko ba komai sai na yi kirarin dan Musa ko na saka uku ne amma bari ta fadan tsugunna sawun giwa ta tanara kuma dan Musa yaro idan kai minista ba kai gwamna ba idan kai gwamna baka je Dafur ba in ka je Dafur baka je Neja Delta ba in ka je Neja Delta baka yi hannun karba hannun wayarwa ba a baka award a shekara guda ba baka yi Nozuwa University ba baka yi Fly Over ba baka tone kasa kayan hanyar kasa ba baka kewaye jihar Kano da fitilu ba baka aurar da mata 3,500 ba shi ya sai civilian ya kai makaranta ya sai homa bus ya kai makaranta ya sai amana motos ya raba matasa ya mana 5 kilomita portfolio kalgamma bai tsaya iya nan ba ma duk uban tafiya shi ya ɗebi matasa ya kai suka koyi pilot ya ɗebi matasa ya kai suka koyi yadda ake fede mutane bai tsaya iya nan ba shi ya ɗebi mata ya kai suka koyi likitan gani kwankwason Kano ɗan Musa ya ciyar da yara a makaranta kyauta ya ma yara uniform kyauta kai kaɗan fana daga cikin ayyukan masu Allah ya baka shugaban ƙasa mu ji daɗi na gode Alhadiji na godiya ka ga irin ta wasu ga kwacin do la ilaha illallah sadiq ya gudu kasari da dole ya faɗi bashi marin da sadiq ga dabban nan dabban da girma gwamnan jihar Kano sallama da shan da salatu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah subhanallah kulli mutina la ilaha illallah wa qala rasulullah adama da Kano subhanallah adama rabu wannan kai musa sha ruwa da bai faru ka ko ce da magana to jama'a ko sun gudu ma yake tawus daga hannunka Shaban Aliyu Shaban dan shekara 22 dan jihar Jigawa
jigawa dutse ba kuɗe daga hannunka ka Musa ka masa da daga balura Ibrahim da kana don ba gina ne maka Ibrahim da kana don ba gina ne maka yanzu ka dan ballawa ta da asali shaban da shida shaban ba babbanca da na ta samu na kai kallo don banda girma gwamnati har Kano wannan shaban da shida shaban ba babbanca la ilaha illallah ko ya ci zo ya ci subhanallahi ka wuce ya cika